my country people. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Allah ka yi tudin tsira a bisa shugabanmu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu haɗe zuwa ranar tashar kiyama. Littafin a sanadin sanke littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga Aisha A Muhammad. Ni kuma Abubakar Sadiq namiji wani wato is namiji yake karanto muku shi. Kada ku manta sunan labarin a sanadin sonki. Labarin ya fara kamar haka. Wata mata ce durƙushe a filin tsakiyar gida tana famar iskar kuka wi har da shesheka kamar za ta sume saboda tsabar kuka da take yi. Wallahi in ka ganta sai ka tausaya mata sakamakon faɗan da mijinta yake mata. Gefe ɗaya kuma yaranta ne su biyu namiji da mace suna rungume da junansu suna taya kansu da mahaifiyarsu kuka tausayin kansu da kansu. Tsinkar muryar mahaifin nasu suka ji cikin tsantsan ɓacin rai da rashin mutunci yake cewa tunda abun haka ne zan tafi na bar muku gidan gaba ɗaya. Na sha fada miki ni ba na son haihuwa kwata-kwata ban shirya yin ta ba yanzu saboda ba na son ta ga kuma shegin bakin talaucin da muke ciki amma ke kamar kaza kina haihuwa babu dadewa ki dade daga kin aihu zaki wani samun ciki gaskiya ni na gaji na fada miki. Ya karasa yana faɗi yana wani sauƙi numfashi tamkar wanda aka ma doka sakamakon haya gagar faɗan da ya gama yi cikin ɗaga murya da tsawa. Hararar mata tashi yake da 'ya'yan nashi alamar kamar ya ƙara musu bugu, zuciyar shi take da mugun tsanarsu, ji yake kamar ya shaƙe su gaba ɗaya su mutu ko ya huta da ganin su ma domin haushi suke bashi, especially ma yaran da ya haifa. Cikin shekar kuka matar ta ce, kai haƙuri mai gida, ni kaina ba ni na ba wa kaina haihuwar nan ba, Allah ne ya bani su ta yaya zan butulce mishi wajen zubar da cikin da ba shege bane. Ka tuna haihuwa rahama ce, wasu da kuɗinsu ne ma suke ba su samu ba. Amma kai da Allah ya ba wa kyauta kana neman butulce mishi ko gama rufe baki ba ta yi ba ya ɗauke ta da wani azababben mari da har guda biyu bisa kyakkyawan fuskarta. Sake durƙushewa ta tana rike da fuskar nata inda ya mare ta. Hawaye ne kawai yake zubowa idanuwanta. Nuna ta yayi da ɗan yatsan shi cikin masifa ya ce ba na buƙatar jin shawararki ko wa'azinki idan baki bi maganar da na faɗa miki ba ni ki zubar da wannan cikin ba to wallahi zan bar garin nan dan ban shirya rainon yaya ba. Na ji ma da uban talaucin da ya dame ni ne zan ji ko kuma da ƴaƴanki aikin kawai. Yana gama faɗin haka ya juyo kan yaran tsawa ya kwantsama musu ba shiri suka shige ɗakin uwar tasu da gudu jikinsu na ɓari na tsoron mahaifin nasu. Tsaki ya ja tare da cewa shegun ƴaƴa da munafurcin tsiya da sun ga uwarsu na kuka su ma za su fara kuka iska kawai. Uban waye ya sa kuka zo duniya? Yana ƙarasa faɗin haka ya sake makawa wa matar ta shaharara tare da jan tsaki ya kaɗa rigar shi ya fice a fusace kamar ya hantsila saboda sauri. A hankali yaran suka ɗaga labulen ɗakin suna leƙe ko mahaifin nasu ya tafi saboda jin shirun da suke ji. Ganin ya fita ne ya sa su fitowa da sauri suka nufi inda mahaifiyar tasu take tsugune tana kukan nata. Rungume ta suka yi suna rarrashinta da ta yi haƙuri ta daina kukan. Daman su ne masu rarrashin nata idan uban nasu ya gama yi mata rashin mutuncinsa yadda ya saba. Da ƙyar ta iya miƙewa tsaye suka shiga cikin ɗaki. Zama suka yi akan tsohuwar tabarmansu wanda ke shimfiɗe a ƙasa. Kallon yaron nata ta yi cikin matuƙar tsantsar ƙaunarsu tare da mugun tausayinsu. Ta kamo hannunsu ɗaya ta haɗa waje ɗaya tare da buɗe bakinta ta ce, Aliyu, ga amanar su nan ko da bayan raina. Ina son ka kular min da ita. Ba na son ta yi kukan maraice na. Ina son ku tsaya tsayin daka ku nemi ilimi saboda inganta rayuwarku ko da ba na raye. Ina son mahaifinku ya alfahari da ku a gaba. Ku kasance cikin yi wa mahaifinku biyayya a duk abin da ya ce muku. Ku ci gaba da addu'a wata rana sai labari. Wata rana kamar ba a yi ba abin da kuke ganin nan. Cikin kuka Aliyu ya ce, Umma, ki daina furta cewa za ki mutu ki bar mu. Za mu rayu da ke Umma insha Allah kuma zan riƙe ƙanwata da kyau zan kula da ita. Umma duk wani kyautatawa da farin ciki zan ba wa Suhaima a cikin rayuwata. Umma dan Allah ki daina furta irin waɗannan kalaman ba na jin daɗi. Ya ƙarasa faɗin haka ne yana zubar da hawaye a idanuwan shi cikin zuciyar shi tsanar mahaifin shi ce taf a ciki. Suhaima da ba ta da wani wayo sosai kallon su kawai take tana kuka ita ma. Nan Umma ta janyo Suhaima jikinta rarrashinta take har ta yi shiru sai sauki ajiyar zuciya take kafin kuma ta buɗe baki ta ce Umma ni yunwa nake ji. Umma kallon Aliyu take shi ma kallon Umman yake cikin zuciyarsu suna tunanin me za su ba wa Suhaima a yanzu ta ce
don ba sa da komai a gidan. Daman wani lokacin Aliyu ne yake fita ya yi yar sana'a ta ƙarfi ya nemo musu abin da za su ci, idan kuma ta uban nasu ne kuwa gwara su mutu da yunwa akan ya ba su abin da za su ci. Gaba ɗaya ba wanda ya ƙarfin halin ba wa Suhaima amsa. Jin haka ya sanya ta fashe da kuka don ko karyawa ba su yi ba. Gashi yanzu azahar tana ƙoƙarin yi. Cikin rarrashi Aliyu ya janyo hannunta yana goge mata hawayen fuskarta ya ce, yi haƙuri ya ƙanwata, yanzu zan fita na samo miki abin da zaki ci, kin ji ko, amma kada ki wa umma kuka, kin ji. Daɗa kanta ta yi tana mai haɗiye kukan nata. Da sauri Aliyu ya fita daga ɗakin, yayin da umma ta bi shi da kallon tausayi. Yaron da bai fi a ce yana ƙarƙashin kulawar iyayen shi ba, amma shi ne yake kula da kanshi, mahaifiyar shi da ƙanwar shi. Haba wace irin rayuwa ce wannan, saboda rashin dace da samun managarcin uba a gare su. Ikon Allah, ikon gaske. To ƴan uwana mata, har a yanzu dai nasihata a gare ku take, ko in ce jan kunne na a gare ku. Duk mutumin da baya